Ganduje shugaban fati. Yes. A sanin da muka yi, Ganduje shugaban jam'iyyar APC ne. Sai kuma kwanan nan muka ji cewa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cire Ganduje daga wannan mukami na shugaban jam'iyyar APC. Saboda menene? Saboda an ce a lokacin Ganduje ba shi da lafiya, zai koma gida ya jinya. Sai kuma yanzu labari yake ta riskanmu cewa mai girma Bola Ahmed Tinubu ya ƙara naɗa Ganduje shugaban FAAN, ma'ana Federal Airport Authority of Nigeria. To jama'a, abin tambaya a nan shine, da mukamin Ganduje na shugaban fati da kuma wannan mukami da aka bashi na FAAN, wanne ne ya fi masa ci gaba? Idan shugaban jam'iyyar fati ya fi mai ci gaba, ka danna lamba 1. Idan kuma wannan shugabanci da aka bashi na FAAN ya fi ci gaba, ka danna lamba 2. Mu haɗe a comment section. Ganduje shugaban fati. Yes. A sanin da muka yi, Ganduje shugaban jam'iyyar APC ne. Sai kuma kwanan nan muka ji cewa